Sannan abu na biyu, muna kira ga sojojin Nijar wanda talakawa suka zaɓa, ku duba girman Allah, ku duba girman Allah, ku duba halacci wanda 'yan Nijar suka yi muku. Mutanen nan sun ba da rayuwarsu saboda ku. Dare da rana wajen kusan wata biyu suka yi suna hitowa don su kare mutuncin ƙasarsu tare da ku. Mutanen nan sun so ku, sun ɗauki rayuwar sun bada, wanda lokacin da aka so a kawo mu hari, da an kawo mu hari, ni na imanin da kahin a kashe soji guda, to an kashe sibil ya kai 10. Suka ɗauki wannan risk ɗin suka ƙi tafiya. To ku dubi girman Allah mutanen nan, ku saka masu da alkhairi. Duk wanda ya maka alkhairi ka saka mai da alkhairi. Ku sauƙaƙa ma mutane rayuwa a cikin ƙasa. Haraji, fatanti da kuke ɗoɗɗora ma da wancan gwamnatin ta zalunci ta dinga ɗora mutane, dan Allah dan Annabi ku sauke ma mutane sauƙin rayuwa. Haraji da in mutum ya buɗe shago wata sana'a bai dace ba a ce wata ƙaramar sana'a a zo ana karɓa haraji. Wanda yake da babbar sana'a kuma ku yi sauƙi, ku bari mutane, ku saka mutane da alkhairi, ku bari mutane su muku addu'a su ce ƙara ku da wa'ancan maciyatan. Harajin da ake ɗorawa a Nijar ya yi yawa. Kullum ana mu kiran talauci. Idan ka je garin Maraɗi ka dinga kewayawa, kai ka san ƙarya kake yi ka ce akwai talauci a Nijar. Idan ka je Tawa ka dinga ganin makama kan gidaje da motocin da ake hawa na alfarma, wallahi kai ka san mutum ya kalli Nijar ce akwai talauci, mutum makarici ne. Idan ka je da Magaran haka, in kana yawo sai a ce maka wannan ƙasa akwai talauci, sai ka rasa yani aka haka nan. Shi yasa har kullum wanda suke raina Nijar ba su taɓa shiga a cikin Nijar bane ba, shi yasa kamar su uzuri wannan ka kyale su. To dan Allah ku sauƙaƙa mutane rayuwa, sannan ku bari kamfanuka su shigo a cikin ƙasa, kamar yadda Firayim Minista ya ce a nan gaba wa'ancan mutanen da suka dinga wani abu sai sun dinga zuwa suna diga a Nijar. Wannan magana in dai an aikata ta aikace za a ga haka nan. Ku yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi sojojin nan ku saka wa mutane da alkhairi. Ku bari yara su je su yi karatu, wannan karatun da ake saka mutane ikwar firibe din nan, ku yi ƙoƙarin rushe ta. Ku sa addini a cikin karatu. Kar ku yarda a haifa muku ɗiya kamar irin su Uhumudu, ɗiya kamar irin su wannan me ake cewa wannan gashi da suna Hasimi Mas'udu, ɗiya kamar irin su Bazum, ɗiya kamar irin su Isu, wanda suka karanci boko zalla ba addini, wanda rayuwarsa ta ƙare a cikin cinuwa kuma za su mutu a cikin cinuwa. Dan koyo aka ce maka Isu ya mutu ko Hasimi Mas'udu, banda cinuwa ba za su taɓa samu alkhairi ba, saboda abin da suka yi na muni.